a yaran mu suna da yawa. Za ku kai kuku 200? Kila ma muna iya haura. Za ku iya wuce 200? To karfe bindiga fa? To bindiga gila ba mu rasa 150. Za su kai 150? To yanzu kai kutuka akalla ba a kasar ba ka kashe mutum nawa ne? Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? Ina da 35. 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? A gari na fara dai. Da farawa? Kana dan shekara 35 ka fara? Kamin bindigun su zo ba. Kamun bindigun su zo. Ai bindigu ga da baya suka. Lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wannan da kuke gani kasurgumin barawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ko in ce dabar wani kasurgumin barawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubinsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka? Ka buɗe baki Alhaji Sirajo. Sirajo Mamman. Sirajo? Ni dai ba ta baka ma. Sirajo wa? Sirajo Mamman. Sirajo Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma? Wani suna ake gaya maka? Sirajo Kutuka. Kutuka. Ba mu jinka. Ni dai ba ta baka ma ne ba. Sai yanzu. Sai yanzu. To me ya faru? Lokaci ne ya riga yi. Lokaci ne ya riga yi. Saboda al'amura ne dai ga suna suka zo daban-daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun sani kuma sabani ne ga Allah, amma muna roƙon Allah tun da Allah ya sa haka ta faru, abinda ban taba gani ba, amma ni muna roƙon Allah tun da haka ta faru, ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu. A wace daba kake? Sani Mahudinge. Ka buɗe bakinka. Sani Mahudinge. Sani Mahudinge shine shugaban ku? Shine. To kai ma an ce daba ce taka kake da ita kake cin karan ka babu. Muna da tare. Yara nawa ne a ƙarƙashin ka? Muna da tare. A wurin sa? Ni. To kai ne mataimakin shi? To shi ma din Allah ya da zai zo hannu. To Allah ya yarda. Yasa ba taba kama ka ba. To hali yau da gobe ko? Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ku? Akalla za ku kai kuku nawa a cikin daji? Yaran mu suna da yawa. Za ku kai kuku 200? Kila ma muna iya haura. Za ku iya wuce 200? To karfe bindiga fa? To bindiga gila ba mu rasa 150. Za su kai 150? To yanzu kai kutuka akalla ba a kasar ba ka kashe mutum nawa ne? Yanzu shekarar ka nawa dai a wannan sana'a? Ina da 35. 35 kana yi? Ana wannan fashin dajin da kai? A gari na fara dai. Da farawa? Kana dan shekara 35 ka fara? Kamin bindigun su zo ba. Kamun bindigun su zo. Ai bindigu ga da baya suka zo. Ba a taba kama shi ba sai wannan karam. To yanzu kidnapping shekararsa 50. Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane dinnan akalla ba kasar ba ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa? To gaskiya ban iya gane saboda ka dan yi mana abun nan na da yawa. Za su kai 100? To ban da ya gane ko su kai ko ba za su kai. Wanda aka kashe fa? Wanda kuka shiga akalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack. Su ma duka ban ya gane saboda abun nan yana da yawa kuma abun yana da yawa. To yanzu me zaka ce yanzu da ƴan uwanka irin ka da suke irin wannan ta'addanci? Su Sani yanzu me wanda sako zaka tura musu? To yanzu ni roƙon da nake musu ubangiji Allah ya shirya musu da mu da su dawo hanyar gaskiya saboda an samu hanya tsaro ta riga ta fara inganta. Kana ganin akwai riba? Ina ganin akwai riba a cikin wannan sana'a. Ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda suna tafiya kuma ina ganin. Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani? A yanzu akwai riba a cikin ta? Yanzu da ina ga kamar akwai, amma yanzu haka da aka zo da haka ba ta da amfani. Ba ta da amfani saboda ka zo hannu? To yanzu akalla gidanka nawa, gidajenka nawa? Ni gidana guda. Gonakinka fa? Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne. Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana me ka mallaka yanzu, me ya riba ka a cikin wannan sana'a? Gonaki yanzu ni ai gonaki kaga yanzu ba noma muke ba. Sai ma dai can cikin saboda ba su noma gari. Kana da su? Dai can cikin daji.
to yanzu mai ka siya irin kudin kidnapping nan za mu iba. Sai aka je ni mana irin kudin kidnapping nan da kuke karba miliyan 500 miliyan 200 kai naka kudin suna ina? To ai ka san abu ne na halin da kullum kuma akwai bukatu, kuma ka san bukatun nan ra'ayoyi ne da dama, abubuwan ma da baka tunane kana iya zuwa ka yi su, saboda kudi ne ga sunan dai kana ga inda ka tashi lafiya. Kana ajiya a banki? Kana ajiya a banki? Amma ni ban taba ajiya a banki. Sai a ina kake boye kudin ka? Dai a gida. Can daji. To yanzu nage, okay, tunda daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nage. To ai gaskiya zan hidi maka. Nagen ka guda nawa ce? To ni yanzu nage wajen. Za kai kafa nawa? Wajen nage yanzu ne ban da su, saboda an kore su yan uwanmu. Amma dalilin kama ka wani tsoho fa aka kore wa nage, kuma ya ganka ya nuna ka ya ce kai ka sace masa. Ai ba nage ba ne, menene? Shanun huda ne guda 3. To saniyar huda dai ai saniyar shanun to amma dai wajen nage yaran ka suka kora ko wasu ba? Can dai abokan wani sama, tun da ka san ai ha babba ha karami ne. To ha babba ha karami. To mun gode. Ai ya faɗa ya ce sun fi 250 a dabar su a cikin daji. Ai wuri ne, wuri ne. Da ai mu daban magatan nan mu da sani ba dinge wannan wadannan lissa wancan kawai sai din su daban.